وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي وما أيكو أجبانك دوانا منزوكو النبي با وكشي وانا آير تنا نولا منا أكوي بمبانشي سكان النبي دو منزو أكوي بمبانشي سكان النبي دو كوما منزو مني بياني شوى ما لمسيني ساباني ديوا وجن تنتن شوى بمبانشي سكان ولا نن bayan Allah masu daraja guda biyu manzo da annabi amma mafi kyan magana da take fito da bambanci tsakanin waɗannan guda biyu ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah wanda muka karanta maganarsa daga cikin littafinsa An-Nubuwat cewa dukkaninsu an aiko su dukkaninsu an aiko su saboda Allah ce wa ma arsalna sauraka da annabi da manzo dukkaninsu ɗan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala ya aiko su da wani wahayi da wata risala Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wahayi da wannan ne suka zama annabawa sai bambanci tsakanin annabi kuma da ar-rasul shi annabi shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi wanda wannan wahayin shi ya mai da shi annabi ya ba shi saƙo saƙon nan kuma zai isar da shi ne ga mu'minan da yake tare da su kuma yakan yi aiki ma da shari'ar annabawan da suka gabace shi ko manzannin da suka bace shi zai yi aiki da shari'ar su illa iyaka zai ƙara wa mutane bayanin abin da shari'ar take nufi wanda wannan shi ne ɗabi'ar da yawa daga cikin annabawan Bani Isra'ila har ma daga cikin manzannin su kamar annabi Dawud annabi Sulaiman har annabi Isa alayhi salam duk sun zo sun yi aiki da abin da Taura ta zo da shi to akwai kuma manzo wanda shi kuma Allah subhanahu wataala yakan ba shi wahayi ya kuma tura shi zuwa ga wasu mutane da suka bijirewa tauhidin ubangiji suka bijirewa kadaita Allah wato Allah subhanahu wataala yana aika manzo ne zuwa ga al'ummar da take kafira domin ya kirawo su zuwa ga kadaita Allah da tauhidi Allah subhanahu wataala yakan iya ba shi littafi sabo yakan iya bar shi akan littafin waɗanda suka gabace shi ko ya bashi littafi sabo amma kuma tare da ya shafe littattafan da suka gabace shi ba wato ba dole bane manzo sai ya zo da shari'a sabuwa yakan iya zuwa amma da shari'ar waɗanda suka gabace shi kamar annabi Dawud manzo ne haka nan annabi Sulaiman manzo ne amma dukkaninsu sun yi hukunci ne da Taura wannan baya hana ubangiji ya musu wahayi na wasu al'amura na musamman da za su faru a lokacinsu don su ƙara yi wa mutane bayani kamar malami a cikin wannan al'umma wanda yake yi wa muminai bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi da shi baya fita daga cikin abin da yake yi saƙon da Allah ya ba wa annabi wato littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya fita daga wannan illa iyaka dai ya yi bayanin wani abin da ba kowa ne yake iya fahimta ba sai wanda ya karatu to shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi fadar wirasarsa sai ya yi maganar annaba annabci wirasar malamai gadar da suke yi sai ya ce al'ulama warasatul anbiya ya ce warasatul rusul ba sai ya ce warasatul anbiya kamar yadda annabawa a cikin banu isra'ila suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin at-taura to haka nan su ma malamai suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama to mun yi wannan bayani ne saboda abinda aka fi fahimta ko aka fi yadawa cewa annabi manzo shi ne wanda aka bashi saƙo aka umarce shi da ya isar annabi kuma aka bashi saƙo aka ce kai ya isar ba a umarce shi da ya isar ba muka ce wannan kuskure ne hatta malamai ba a yadda su ɓoye abinda Allah ya sanar da su na ilimi ba ballantana kuma annabawa sai gaba ta biyu ita ce alqa shaytanu fi umniyatihi wato idan tamanna mun yi maganar tamanna ma'ana biyu da malamai suka ba wa wannan kalma tamanna wasu suka ce ana nufin idan yayi karatu alqa shaytanu fi umniyatihi fi qira'atihi shaytan zai jefa wata shubha ko wani waswasi a cikin karatunsa wasu kuma suka ce tamanna daga tamanni ne shine buri fata wato duk sanda wani annabi zai yi fatan al'ummarsa ta musulunta ko wasu daga cikin al'ummar sassu musulunta to sai kaga shaytan ya kawo wani rudu wanda zai ƙara bazama waɗannan mutane amma daga baya Allah subhanahu wataala ya shawo kansu to waɗannan tafsirai guda biyu da aka yi wa kalmar tamanna tafsirai ne da daɗaɗɗu amma dai
mun fi karkata zuwa ga tafsirin farko cewa tamanna ana nufin qara'a ana nufin tala ana nufin in ya karanta in yayi karatu to cikin karatun nan nashi abinda zai karanta na ayoyin Allah ko kuma bayanin da zai yi wa al'ummarsa sai an samu wani abu na rudu da shaydan zai jefo wani abu na waswasi da shubha da shaydan zai jefa a cikin kunnuwan mutane to wannan gaba alqa ash-shaytanu fi umniyatihi mun ce akwai riwayoyi da aka samu cikin littafan tafsiri wadanda suke ba da wata kissa ta cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je majalisar quraishawa kafirai yana karanta musu suratul najmi a makka da yazo fadar Allah subhanahu wataala afara'aytum al-lata wal-uzza wa manata thalithata al-ukhra daga daidai nan sai shaydan ya jefo wasu kalmomi a bakin sa تلك الغرانيق العلا وان شفاعتهن لترتجى جا wadannan gaurakokin mun ce garnuk shine tsuntsun nan da ake so gauraka wadannan gaurakokin manya manya sune gumaka suna da daukaka wa inna shafa'atahunna laturtaja kuma ana fatan a samu ceton su wai sai shaydan ya jefa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wadannan kalmomi akan bakin sa bayan ya fadi sunayen wasu gumaka da larabawa suke girmamawa suke bautawa wannan lokaci sune Allat wal Uzza wa Manat to sai aka ji kuma yana yaban wadannan gumaka yana cewa suna da daukaka kuma ana fatan a samu ceton su wanda kuma daman wannan shine abin da su larabawa suke fada a lokacin cewa gumakan nan ƴaƴan Allah ne kuma su za su yi musu tsani zuwa ga Allah subhanahu wataala shi yasa suke bauta musu ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa ba komai yake sawa muke bauta musu ba sai dan su matsantar da mu zuwa ga Allah wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah suna cewa waɗannan sune za su cece mu a gaban Allah sune masu ceton mu to kuma sai aka ji wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta surata alqur'ani kuma ya faɗi haka to wai daga lokacin ne sai da ya gama karanta suratul najmi karshen ta fasjudu lillahi wa'budu sai ya faɗi sujjada daga nan sai musulmi da mushrikai kowa da kowa sai suka yi sujjada saboda wancan yaban da suka ji an yi wa gumaka mutum biyu ne aka ce kissar ta ce ba su yi sujjada ba a lokacin al-walid ibn al-mughira da kuma abu uhayha sa'id ibn al-as su kuma saboda sun manyanta ba za su iya faɗuwa nan take su yi sujjada sai suka ibi ƙasa suka dodana a goshinsu to wannan kissar kissa ce da ta shahara a littattafai malaman tafsiri da yawa sun kawo ta an danganta tafsirin waɗannan ayoyi daga wasu daga cikin tabi'ai sun fassara ayoyin a ƙarƙashin hasken wannan kissa kamar Sa'id ibn Jubair kamar Qatada ibn Da'amah as-Sadusi kamar Abu al-Aliya الرياحي a cikin ruwayoyin da aka yi na fassara waɗannan ayoyin an samu cewa waɗannan magabata sun fassara ayoyin nan ƙarƙashin wannan kissa cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul najmi annabi yana karanta wa sahabbai da mushrikai a daidai lokacin kuma shaydan ya jefo masa waɗannan kalmomi aka ji su sun fita daga bakinsa to haka nan cikin malaman da suka kawo wannan tafsiri ba su kuma soke shi ba kamar At-Tabari Sheikhul Mufassirin a cikin tafsirinsa da shi ne farkon wanda aka samu ya tattara tafsirin Al-Qur'ani daga farko har zuwa ƙarshe tare da kawo hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata sahabbai da tabi'ai wajen fassara ayoyin Al-Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi to ya kawo ruwayoyi daban-daban-daban-daban daga malamansa daban-daban da suke kunshe da wannan labari kuma a bisa dukkan alama ga wanda zai karanta tafsirin zai ga cewa shi ma ya karkata zuwa ga wannan saboda a yadda aka saba gani a tafsirinsa duk abin da bai gamsu da shi ba nan take yake bayyana cewa bai gamsu ba kuma ya kawo abin da ya gamsu da shi dan zaka samu har cikin qira'o'i mutawatirai yakan yi wa wasu karan tsaye ya ce shi bai gamsu da wannan ƙira'ar ba bare kuma wata ƙissa da aka rawaito ta da isnadin da akwai ta cewa a kansa to amma anan
sai ya nuna ya tafi akan wannan daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsirin akwai al-Baghawi cikin ma'alimut tanzil shi ma wannan kissar ya kawo kuma akan ta ya gudanar da tafsirinsa mukhtasar ne ya rayo shi ne daga tafsirin Sa'labi al-Kashf wal Bayan to shi ma Sa'labi a cikin tafsirinsa abin da ya tafi kansa kenan haka nan al-Wahidi a cikin tafsirinsa al-Basit da sauran littafan tafsirinsa al-Basit da al-Wajiz da al-Wasit duk shi ma ya fasara ayar akan wannan fahimta haka nan Ibn Atiyya a cikin littafinsa al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz shi ma ya fasara ayar akan doron wannan kissa cewa an jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu kalmomi a harshensa shi dan ya jefa masa su a harshensa yayin da yake karanta suratul najmi ya faɗe su ba tare da yana sane ba kuma kafirai sun yi murna sun ji daɗi har sun yi sujjada bayan ya gama haka nan daga cikin malaman da suka tafi akan wannan tafsiri akwai Zamakhshari cikin littafinsa al-Kashshaf haka nan cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsiri akwai Suyuti ya inganta kissoshin a tafsirin sa Jalalaini wanda muke shi ake karantawa yawanci a tafsiran Azumi a ƙasar nan tafsirin Jalalain shi da al-Muhalla Jalaluddin al-Muhalla sun tafi akan wannan tafsiri cewa ma arsalna min qablika min rasulin sai ya ce huwa nabiyyun umira bit-tabligh shi ne annabin da aka umarce shi da ya isar da saƙo wala nabiyyin sai ya ce lam yu'mar bit-tabligh shi ne manzo ko annabin da ba umarta da isarwa ba sai ya ce illa idza tamanna ay qara'a sai idan yayi karatu alqa ash-shaytanu fi umniyatihi ay qira'atihi ma laysa min al-Qur'an sai shaydan ya jefa wani abu cikin karatunsa wanda baya daga cikin Qur'ani mimma yarzahu al-mursalu ilayhi abinda waɗanda aka aiko wa annabi sallallahu aka aika annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su sune larabawa a lokacin sa su ji dadi su yarda ko kuma kowane annabi da Allah ya aiko za a jefa masa irin waɗannan maganganu a bakinsa waɗanda aka aika shi zuwa gare su yarda وقد قرأ النبي صلى الله عليه وسلم في سورة النجم بمجلس من قريش سيكي بعد كسر يكي شو النبي صلى الله عليه وسلم يا كرنت سورة النجم أو تمجلسة قريشا بعد باين يا كرنت أفرأيتم اللات والعزى ومنات الثالثة الأخرى يكي شو بإلقاء الشيطان على لسانه شيطان يجيفا أكن هرشنس من غير علمه صلى الله عليه وسلم باترد النبي يا سنبا تلك الغرانيق العلا وان شفاعتهن لترتجى يفد ودان كلمومي دسكي نونا يبن غماكا ففرحوا بذلك لك قريشاوا سكي فرين تشكي ثم اخبره جبريل بما القاه الشيطان على لسانه دغ باي جبريل يزو غيا مسا تشا wannan fa abin da ya kara a cikin karatun da yake yi na suratul najm ba shi ya fada masa ba shi karanta masa ba shedan ne ya jefa masa shi a harshen sa فحزن النبي بقين تشكي فصلي بهذه الايه ليطمئن سي اكر اللاشي شي ده wannan aya cewa wannan abu ba kai kadai ya fara faruwa akan ka ba kai ne faro ba cikin annabawa da manzanni an samu irin wannan ta sha faruwa shi dan ya jefa wani abu cikin karatun su dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa to haka da ya tafi da tafsirin har zuwa karshen ayar cewa wannan abu ya faru شيخ الإسلام ابن تيمية كمين ذا مزو أنا جاب كسان أكرشان كراتو مزا مكاو بيان إنسا شيما ياتفي أكن ونا معنا ياتفي أكن تبت الد كسر شوا ونا شينا أبن أكسام ولا كفسر ما جباته ناك شيكما دا ما أبي أسا دسنا أكشي جوان أبي أتي إزوا جما جباته توشي أنجا ما جنا سوا ناك شيما بزي كركشي دا جوان نما تزامو جي magana sai daga ƙarshe zamu karanta sannan kuma mu ji taqibi mu ga taqibin da ya kamata a yi akan ta muna so sautari mu irin wannan bayanan da cewa wasu abubuwa ne masu zurfi a wani lokuta to amma kasancewar darasin da muke yi ba wai ya taƙaita ne akan kawai masu sauraro a yanzu a nan ba ko kuma iya wasu da suke jama'ar gari ga magari a wani abu ne wanda yana tafiya da nisa kuma akwai waɗanda suna da zurfin ilimi za su iya wato fahimtar abin da ake iya cewa kuma za su iya tofa albarkacin bakinsu a kai saboda haka kada a damu
idan har gaba ta zo na mu yi irin wannan bayani a ƙarshen wannan kissa insha Allah za mu yi ta'riki akan wasu darussa da za mu amfana da su dangane da wannan sabani da aka samu na malamai cikin wannan kissa wannan kissa kamar yadda muka faɗo da suka goyi bayan ta da yawa daga cikin malaman tafsiri kuma sun shata mata layi ba su karbe ta ba ta fuskar ruwaya ba ta karbu ba haka nan ta fuskar ma'ana wato ta fuskar diraya ma ba ta karbu ba za mu ji bayanan waɗanda suka soki wannan kissa cewa wannan kissa ba ta tabbata ba a daga cikin irin bayanan da malamai suka yi dangane da wannan kissa suna cewa wannan kissa in ka koma da littafan riwaya da littafan hadisi da suke koro kowane abu da isnadinsa za ka samu cewa duka a sanid ɗin da aka rawaito wannan kissa da shi sanadi ne wanda bai inganta ba ko dai ka samu sanadi ne wanda yake mawdu wato akwai ƙarya ma a cikin akwai makaryaci a cikin sanadin ko ka samu munkar ne wato yana da rauni ƙwarai da gaske ko ka samu mai rauni ne mursal wato isnadinsa bai cika ba an samu gibi a cikin isnadinsa tabi'i ne yake danganta abin zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar qatada kamar suddi su danganta wani abu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye ba su faɗi gurin wa suka ji ba a gurin malaman hadisi ba sa karɓar irin wannan saboda haka a cikin ruwayoyin akwai su ma waɗanda suke irin wannan ne ko ka samu munkata ne wato a cikin sanadinsa babu abinda wato babu wato akwai wani gibi a cikin sanadinsa ya tsinke bai cika ba farkon wanda aka samu ya yi tsokaci akan wannan shine Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima wasu daga cikin marubuta sun zaci cewa Muhammad ibn Ishaq ne sahibul magazi wanda kuma ba shi bane Muhammad ibn Ishaq ne ibn Khuzaima lokaci ɗaya suka yi rayuwa da al-Imam al-Tabari Muhammad ibn Jarir al-Tabari kusan sun ma kusan rasu a kusan lokaci guda shekara ta 310 to shi kansa an tambaye shi game da wannan kissar sai ya ce hadha min wad'i zanadika sai ce zindiƙai ne suka ƙirƙiri waɗannan kissoshi wato wasu ne maƙiya musulunci a ɓoye amma suna bayyana mutane su musulmi ne so suka ƙirƙiri kissar suka watsa ta cikin musulmi har ma ake cewa ya rubuta littafi ka cokam akan wannan ya soki wannan kissa kaga ashe waɗanda suka fara suka ta ba tun yanzu ba tun da jimawa daga cikin daɗaɗɗun waɗanda suka soki wannan kissa akwai Abubakar al-Bazzar Abubakar al-Bazzar mai littafin musnad al-Bazzar yake cewa wannan hadisin da ake jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta inda muka samu an ruwaito shi bi isnadin muttasilin anhu ya juzu zikiruhu babu inda aka kawo shi da cikakken isnadin da ya halatta ma a karanta wa mutane saboda haka duk isnadin da aka ruwaito da ruwayar yake cewa babu shi babu isnadi mai kyau mafi dama shine wanda ya kawo shi a cikin musnad dinsa yace wala na'lamu ahadan asnada hadha alhadith an shu'ba an abi bishr an sa'id an ibn abbas illa umayya yana rufe umayya ibn khalid ce su shi wannan isnadi shine muka samu ya cika sosai shi kuma ba mu same shi ba sai daga malamin mu inji shi malamin mu Yusuf ibn Hammad da ce daga wajensa muka samu ikice amma duk waɗanda suke ruwayar wannan isnadin suna ruwayar shi ne daga Abi Bishr shi ne Ja'far ibn Iyas ibn Abi Wahshiya ya ce shi yake ruwaitar wannan hadisi daga Sa'id ibn Jubair mursalan ba tare da ya kawo cikakken isnadinsa ba yace wanda aka san shi da wannan isnadin wato isnadin wannan hadisin shine al-kalbi al-abi salih ibn abbas al-kalbi muhammad ibn sa'ib al-kalbi daga abi salih bazam daga ibn abbas wannan kuma shine isnadin da ake kira silsilatul kadhib wato duk inda wannan isnadin yazo salsala ce ta makaryata salsala ce ta ƙarya da muqabilin silsilatul zahab silsilatul kadhib domin shi Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi mashahuri ne ya shahara da ƙarni mashahuri ne ya shahara da ƙarni sunayensa ma ana lissafa su da yawa shi bai da suna ɗaya dan dai yayi taɓar da bami yana ta yin abin nan a me yake cewa dan abin nan mai hawainiya yana ta ɓoye kansa saboda ka a gane shi to Abu Salih shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske Abu Salih Bazam tun ne mai rauni sosai da gaske
to kaga a ce su suka ruwaito wannan kaga yana nuna bai inganta ba al-qadi iyad al-qadi iyad a cikin littafin sa shifa bi tarif al-huquq al-mustafa wanda muke cewa shifa a ciki ya kawo magana yake cewa amma hadith al-kalbi fama la tajuzu riwayatuhu ar-riwayatu anhu ce wannan ba ma ya halatta a ruwaito shi wala dhikruhu liquwwati dha'fihi wa kadhibihi saboda karfin raunin da yake tattare da shi da kuma kayya don haka bai kamata ma a kawo wannan hadisi a matsayin an kawo hadisi ba a ibn al-arabi al-maliki kaga ta fuskar isnadi da yawa daga cikin malamai sun soki hadisin ta fuskar isnadi mun sai duba kalele cewa game da isnadin wannan waɗannan asani din ya koma littafin Sheikh Nasiruddin al-Albani نسب المجانيق لنصف قصة الغرانيق نسب المجانيق لنصف قصة الغرانيق وسن ياي كتا كتا ياي فتا فتا دون القصر اسكي وانا اللي تنفي ناشي اقوينا الماجرنسا دلائل التحقيق دلائل التحقيق في إبطال قصة الغرانيق نا الشيخ علي حسن علي الحلبي شيما يا قال وسأبوه وانا مال منسى الشيخ ناصر الدين الألباني ويكاوبا to haka koma nan za a ga yadda suka bi diddigin wato wannan ruwaya gaba ɗaya suka soke ta duk da cewa an samu da yawa daga cikin malaman tafsiri kamar yadda muka karanta daga farko sun dogara da wannan ruwayar Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin sa Ahkam al-Qur'an yana ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya ƙarni na shida kuma sannan yana daga cikin ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suka soki wannan ruwaya yake cewa wannan maganar da aka ce shedan ya jefa wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan harshensa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbe ta ya faɗe ta haka har ya zanto annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna kamar bai iya bambancewa tsakanin mala'ika da shedan ba bai iya bambancewa tsakanin mala'ika da karanta masa wahayi shine jibrilu ba da kuma shedan da zai jefa masa wannan aya kamar ba zai iya bambance tsakanin tauhidi da kafirci ba domin wannan kafirci ne a ce tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atahunna la turtaja kafirci ne ya saba da tauhidin kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta bai a ce an jefa wannan bai bambance tsakaninsu ba yake cewa wa ana adna minal mu'minina manzilatan ni a cikin mu'minai yake faɗa shi Abubakar ibn al-Arabi yake cewa shi matsayinsa a cikin mu'minai karamin matsayi ne amma iliminsa ya ce iliminsa ma kaɗan ne amma zai iya bambance waɗannan abubuwa daga abin da Allah ya bashi ta yaya za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasa bambancewa shi a matsayin ɗan tsugulutun mumini ɗan tsugulutun malami da bai taka kara karya ba amma a ce shi zai iya gane bambanci tsakanin kalmomin da suke kunshe da wannan barna da kuma abin da yake ɗauke da tauhidi a ce kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gane wannan ba ya ce walau qalahu ahadun لو قاله أحد لكم لتبادر كل إليه قبل التفكير بالإنكار والردع داول يوزي زوي غيا مكوانا يزوي كرن تامك وانا مغنر وجيش أنا لينا يبان قواكا دابا وانا زي تن تماكو يزي اعتناني وجن يمسا إنكاري يساوتر مسا يغيا مسا كوسر مغنر ما يبقاتر سيهي اي تناني شن يهي مغنى كوكي مغنى يساوتر كوكي يساوتر يجي فضلا عن أن يجهل النبي صلى الله عليه وسلم حال القول ويخفى عليه قوله فزي يبأتي كما النبي صلى الله عليه وسلم شيا جاهل شوانا يا كاسا قان وانا مقنا ولا يتفطن لصفة الأسناب بأنها الغرانقة العلا يا كاسا قان شوا قاشنا أما قنا أنا صفة تا بما كان شوا قوراكو كيني مدوككا كما شفاعتهن لترتجى أنا فاتن سامن شي تنسو وقد علم علما ضروريا انها جمادات تلو تشوى النبي صلى الله عليه وسلم يا سني يقينا تشوى ودنن غماكا وسد سكررون دوا سوني كو اتاتوا بانها الغراء بانها الغرانق الاولى يكي تشوى انها جمادات لا تسمع ولا تفسر تشوى ودنن وسد سكررون ابو هو علينا باسا غني باسا جي باسا مغنى باسا توتر وباسا امبانر وباسا بعد نصر باسا تشيتو النبي صلى الله عليه وسلم بايا shakka akan wannan ya san da wannan to ya za a ce suna ceto ta yaya za su zama masu ceto bi hadha kana yatihi jibrilu as-sabaha wal masa
da wannan aqidar ne Jibrilu alaihi salam yake zuwa masa da wahayi safe da yamma. Duk sanda yazo masa da wahayi abin da yake tabbatar masa shine tauhidi. Wa alaihim bana tauhidu, kuma akan wannan tauhidi ya gino. Wala yajuzu nasbuhu min jihati al-ma'qul wa la min jihati al-manqul, kuma bayyuwa wannan tauhidin a ce an yi wani tunani sabo an goge shi, ko an kawo wani wahayi sabo da ya goge tauhidi, babu wannan. Fa kayfa yakhfa hadha 'ala ar-rasul, to ta yaya za a yi wannan ya koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ta fuskar matani shi Ibn al-Arabi a nan yake sukar wannan riwaya, cewa wannan riwayar ba za ta yiwu ba a ce annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya san wa yake kawo masa wahayi, Allah subhanahu wata'ala ma ya kwarenye masa sifar Jibril gaba ɗaya, ya gan shi, ya gan shi a ƙirarsa ta mala'ika, sannan yana zuwa masa a ƙira ta mutane, ya san shi, ya san waye shi. Saboda haka ko ya zo a cikin sifa ta mutum, in ya zauna gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tattauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya san mala'ika Jibril ne ya zo. Kamar yadda yake a cikin hadisin Jibril, hadisin Umar ibn al-Khattab, lokacin da ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya akan musulunci da imani da ihsani da ashratu sa'a. Da ƙarshe bayan ya tafi yake tambaye su, wannan bayan kwana uku shi kun san wanda ya zo ya tanji muku tambayoyi da suka ce basu gane ba, suna can wani ba ƙauye ne, ce haza Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, Jibrilu ne. Saboda haka ya san shi. Jibrilu kuma yana da ƙarfi, ƙarfa ne, ƙarfin mala'ika wa yake magana abinda ashidda ne, alaiha mala'ikatun shiddad, alaiha mala'ikatun ghilazun shiddad, akwai mala'iku ƙarfafa da suke tsaron jahannama. Allamahu shadidul quwa, yace mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da annabi, ya karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda malamin sa ƙarfa ne, ba maganar wani shaidani ma ya tunkaro lokacin da Jibril yake kawo wahayi, har ya isa har a ce wai bayan ya tafi Jibril ya je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya akai ne ka ƙara wani abu, ni fa ba ni na faɗa maka ba, ban karanta maka ba. Ya ce anya, ya ce ka ƙara wannan ba ni na karanta maka ba. Ya ce wa, ya ce shaidan ne. Ta ina shaidan yake da damar ya matso kusa ga mala'ika tsaye yana karatu? Ko kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaidan ya isa ya matso kusa da kai? Bare mala'ika, ai ba wasa ba ne. Al-Qadi Iyad, kamar yadda muka ce a cikin littafin Shifa, shi ma ya yi kaca-kaca da wannan kisa, yake cewa an jarraba mutane da 'yan bida'a masu shiga, wasu kuma masu kutsawa cikin sha'anin tafsiri, suka kawo irin waɗannan, sannan kuma ya ce wa ta'allaka bi zalika al-mulhiduna, sai aka samu wasu masu fanɗarewa addini suka ƙanƙame ma irin waɗannan kisoshi, ba don kuma don su soki addini, don su kawo wani abin da zai jefa shubha a cikin addinin, a riƙa cewa to kun gani shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ashe ake jefa masa a cikin karatunsa bai sani ba, shikenan a sa shakka cikin alqur'ani. In aka sa shakka cikin alqur'ani, kaga min babu aula hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba daya a rushe su, tunda alqur'ani ma bai kuɓuta ba, bare kuma hadisan ma iki sallallahu alaihi wasallam ballantana kuma ijtihadan da malamai, kaga daga nan an rushe addinin gaba dayansa, babu shi, kowa sai dai abin da ya ga dama yayin shati da kanka. To shi ne yake cewa wa ta'allaka bi zalika al-mulhiduna, wasu fadararru karkatattu suka makalkale ma waɗannan abubuwa, ma'a dhafi naqalatihi wa turabi riwayatihi, tare da cewa waɗanda suka shiru suka ruwaito waɗannan abubuwa masu rauni ne, sannan ruwayoyin kuma ruwayo ne wanda suke ta sassaɓa wa juna, suna ta tukka da walwala ko suna ta sassaɓa wa juna a junansu. Wanqita isnadihi, sannan isnadin ba cikakke ba. واختلاف كلماته كالمؤمن داك كاو اتشيك سوما سنسا سابا فقائل يقول انه في الصلاه وانا ان يتاشي رويتو واسيتي النبي انا سلا ابن يفارو واخر يقول قد قالها في نادي قومه ونقوم يتشي يا جي مجلس متانا سني قريشاوا جماعة ارسا انني اكا سوكر مسا دوانا ينا كرنتا سورة النجم شيئا يجي فامسا وانا وآخر يقول قالها وقد أصابته سنة. أقول أن سكتي أن النبي صلى الله عليه وسلم هنا كراتين جنجة إيه كاماش. ولا جنجة إيه كاماش سيف سيشوك ما شيء أن أمباني ده ونن سيجيب هما سأبنا سيف لا أكن هذا شانس. أقول أن سكفت ونن شو جنجة إيه يكي. وسكو ما سكتي
haddasa nafsahu fiha ba fitowa ya karare ya fada ba a ransa ya fada to in a ransa ya fada ta ina kafirai suka ji suka ce ya yabi gumakansu wa akhar yaqulu inna shaytan qalaha ala lisanihi wasu suka ce a shaydan ne ya fade ta ya jefa masa akan harshensa akwai ma wasu da suka ce shaydan ya yi amfani ne da irin dan shan numfashi da annabi yake lokacin da yake karatu sun cewa mutum ya kai aya zai dan sha numfashi numfasa sannan ya kira zuwa ga aya ta gaba sha afa ra'aytum lata wal uzza wa manat thalithata al ukhra ya dan tsaya ya ja numfashi kawai shi shaydan ya jefa magana a tsakankanin nan wanda ibnu hajar yake cewa hada ahsanul wujuh shi ibnu hajar da yake shi ma ya karkata zuwa ga isar yace wannan dimbin ruwa ruwayoyin da suka zo koda kuwa suna da dan matsaloli a isnadi in aka tattara su za su yi karfi saboda haka yace ya karbo wayar kuma fassarar da zai mata ba akan harshen annabi sallallahu alaihi wasallam ai shaydan ne ya kwaikwayi miryar annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya dan sha ya dan ja numfashi kadan shi kuma sai ya kokari ya je ya fesa wannan magana a kunnuwan kafirai sai suka ji ya kwaikwayi miryar annabi shi kuma annabi bai san ma an yi ba to shi ibnu hajar ya ce ya karbi kisar amma a haka yake fassara ta ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya furta da harshen sa to duk wannan da alusi alusi a cikin ruhul ma'ani da yake kawo wadannan yace duk wadannan maganganu ne masu rauni bai kamata ma a waiwaye su ba kawai abu ta kan kissar arusa ta shine magana saboda haka idan kula alqadi yana yana cewa kissar ta fuskar isnadi ta fuskar matani duk tana da matsala saboda haka ta yaya za mu karbe ta a matsayin ita ce tafsirin wannan aya ya kala da cewa hadha hadithun lam yukharrijhu ahadun min ahli as-sihha bukhari bai fitar da shi ba haka nan muslim bai fitar da shi ba haka nan sauran as-sunan al-arba'a sunan abi daud sunan at-tirmidhi ko jami'u at-tirmidhi sunan ibn an-nasa'i sanan sunan ibn majah duk ba wanda ya kawo shi sanan sauran da suka rawaito hadisi sahihai irin su ibn khuzaima irin su ibn hibban irin su al-hakim al-mustadrak duk ba su kawo shi ba sai lam yukharriju ahad min ahli as-sihha wala rawahu thiqatu bi sanad salim muttasil babu wani amintaccen malami da ya rawaito wannan kissar da sanadi wanda yake karbabbe wanda yake kuma cikakke wa inna ma uli abiha wa bi mithlihi uli abihi wa bi mithlihi al-mufassirun malaman tafsiri ne kawai suka damu da wannan wal mu'arrikhun da malaman tarihi su suka damu da wannan isnadin da wannan kissar suka yi ta kawo ta al-mulauna bi kull al-mulauna bi kulli gharib wanda su da man sukan yi sha'awar a samu wani abu bako bako shikenan su cafe al-mutalaqifuna min as-suhuf kull sahih wa saqim wanda kawai bude littafai suke ba sa iya tacewa ba su da rariya saboda haka suna karbar kowane irin abu da aka kawo suka karanta a littafi haka nan ibnu arabi shi ma yake cewa duk wanda aka hikaito da wannan kikayar daga wajensa daga cikin malaman tafsiri ko tabi'ai lam yusnidha ahadun minhum dukan su irin su sirdi su qatada su sa'id ibn jubair dukkanin su ba wanda ya faɗi isnadi sahihi isnadin da ake jinginawa zuwa ga ibnu abdullahi dan abbas bai inganta ba saboda haka babu wanda ya kawo cikakken isnadi wa aktharu turuqi anhum fiha da'ifatun wahiya yawancin ma kisoshin da ake kawo a hanyoyin da ake kawo na wannan kisa masu rauni ne matuƙa da gaske mu duba ibnu kathir a tafsirin sa tafsirul qur'an al-azim shi karan kansa anan ya saba malamin sa ibnu taymiya da ya kawo wannan kissa yake cewa qad zakara kathiru min al-mufassirin ha huna qissatul gharani da yazo tafsirin wannan aya da muke yace a wannan gurin dewa daga cikin malaman tafsiri sun kawo kissar gharani wama kana min ruju'i kathirin min al-muhajirati ila ard al-habasha da abin da suke gani shine sababin dawowar da yawa daga cikin waɗanda suka hijira daga habasha suka dawo ba daga habasha suka dawo makka zannan minhum anna mushriki quraish qad aslamu tsammaninsu da aka ce mushrikan Qurayshawa sun yi sujjada sun musulunta ne walakinnaha min turuqin kulliha mursala amma dukkan su hanyoyi ne waɗanda suke mursalai wato babu cikakken isnadi tare da kowace hanya
yace walam araha musnadatan min wajhin sahih, yace ni dai bincike na bai sa naga wannan kissar ta wata fuska ingantacciya da cikakken isnadi ba. Kaga anan abin da yake nunawa shine a binciken sa shi bai ga wata hanya da zaka iya inganta wannan riwayar ba. Sannan abu na gaba, abinda ake cewa shedan ya jefa wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan harshensa, kamar yadda Ibnu Arabi ya tsokace a kansa ya nuni a kansa, zai yi wahala kai ba zai yi ba, mustahil ne a ce a shar'ance ya faru, ba zai yi ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen isar da saƙo an katange shi daga fadawa kuskure, ma'sumun ne min al-khata fi tablighi al-Qur'an, babu abinda zai zo isar da shi na al-Qur'ani ya kuskure a ciki ko ya manta, sai bayan isar da shi in ma zai kuskure to sai bayan ya isar, amma ba lokacin da yake isarwa ba. Shine ma'anar sanu qura'a uka falatansa, falatansa hina tablig, lokacin da ake isar maka da shi ba za ka manta ba illa ma sha Allah, wannan kuma daga baya bayan ya riga ya shiga al'umma ko an haddace shi. Shi yasa in an mantar da kai wani abu na alqur'ani akwai waɗanda suna sanar da shi za su tuna. Wannan shine abin da ya faru a tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sirarsa, amma ba lokacin da yake isar da sakon ba, kuma a ce an samu wani abu na kuskure ya shiga ciki, wannan ba a taɓa samun haka ba. Allah subhanahu wataala ya tsare alqur'ani tun daga lokacin da ake saukar da shi, kuma zai ci gaba da tsare shi har kiyama ta tashi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Al-Qur'ani ba ta taɓa yiwa wata barna ta zo ta same shi ta gabansa ko ta bayan shi, saboda saukowa ce, saukarwa ce daga mai hikima kuma shayabu. Shi yasa Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Basir, a cikin waɗanda suka soki wannan kissa a cikin littafsirin sa Zadul Basir, yake cewa qala al-ulama'u al-muhaqqiqun, malamai in keke da keke ɗan bin diddigi sun ce haza la yasihu, wannan bai inganta ba. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم معصوم عن مثل هذا. تصور من ذو صلى الله عليه وسلم أن كتن جيشي دقا فاد أواجك إلو ونن شي بزيو بينا دا اسمه ما زي فاد أواجك ونن با. سنن أبو نهو إذا أكدو بي كسر يلت أكو كوروتا كما يند ابن عاشور أشكي التحرير والتنوير يكي تشوى ونن أكدو بي تشوى هذا كلام يلعن بعضه بعضا magana ce da sashin ta yake la'antar sashi, ba ta yadda za a iya karɓuwa hankali. Ko su Larabawa da ake karanta a suratul Najm din, aka ce kuma an yabi allolinsu a ciki, kuma daga baya an soki allolinsu kuma sun yi sujjada, ai suna da hankali. Ya kamata su gane wani irin yabo ne wannan, a yabe ka nan take kuma a koma a soke ka, kuma ka yarda cewa an yabe ka, wannan ba yabo ba ne. A cikin isar cewa aka yi ya karanta suratul Najm har zuwa ƙarshen ta fasjudu lillahi wa'budu, har zuwa ƙarshen inda Allah ya ce fasjudu lillahi, ku yi sujjada ga Allah, ku bauta masa, suka faɗi suka yi sujjada, suka yi tare da musulmi, tare da cewa sun ji surar gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshe. Bayan faɗar Allah afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatul ukhra, aka ce an jeho yaban gumakan nan nasu, amma ayar da take gaba alakumuz zakaru وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. دقبنت سوكان يكما ألكم الذكر وله الأنثى ينزلاك دنقل تا وكنكم يا مزا ku dankanta masa mata, tilka idan qismatun diza, in dai haka ne wannan rabo ne na zalunci. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, waɗannan fa gumaka sunaye ne kawai kuka ƙirƙiro ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. In yattabi'una illa dhanna, zato kawai shaci faɗi kuke bi, wa ma tahwa al-anfusu, da abinda ranku yake so, walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, kuma shari'a ta zo daga Ubangiji. Abdul insani ma tamanna walillahi al-akhirah walillahi al-akhirah wal ula,
sannan ubangiji ya ci gaba da bayani wa kam min malakin fi samawati wal ard wa kam min malakin fi samawati la tumni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dana Allah liman yasha'u wa yarda inna alladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyat al unsa wannan duka ba yabo bane kore wanda ya zama mai ceto ne Allah ya ce malaika nawa ne a sama ma zama ana malaiku suna nan birjik a sama la tumni shafa'atuhum shay'an cetansu ba zai wadatar da komai ba ba zai amfanar da komai ba illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda sai bayan Allah ya ba ga wanda ya ga dama ya yarda da shi to ya zai kuma a ce an yabi gumakan su za su cito gashi Allah yana cewa mala'iku ba su isa ba to kuma a ce wanda an gama wannan har zuwa karshen surar kuma sun fadi su yi sujada haba ai su ma kafiran suna da hankali shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun ba za ku hankalta ba a zo dan kawai an faɗi kalma ɗaya ta yabon mahaifinka a ci gaba da zagin shi a ci gaba da ɓata shi kuma daga mutumin nan ya gama ɓata shi ka rungume shi ka tsotse shi ka ce ka kyauta to kaga wannan shine ibnu abin da yake cewa wannan magana ce yal'anu kalamun yal'anu ba'dahu ba'da magana ce da sashinta yana la'antar sashi to sannan daga cikin malamai na baya-baya akwai da suka yi magana a kai shi kansa al-gharnuq da ya zo cikin al-gharaniq tilka al-gharaniq al-ula cewa wannan sifanta gumakansu da gauraka sifanta gunki da gauraka ce wannan ba a san shi a cikin larabawa ba kafin wannan kisar a same ta ba za ka taɓa samu cikin waƙen larabawa ba da suka sifanta gunkin su ko cikin hudubobin su ko cikin maganganun su suka sifanta gunki da garnuka da gauraka to ta yaya za a yi kawai rana tsaka a zo a sifanta kuma kansu da gauraka su dauki cewa an yabe shi ai ba wani abu ne da ya samu faruwa wanda zai nuna maka cewa wannan kissar wata kissa ce da ta nuna ga baya ba a sami ma irin wannan a lokacin jahiliya ana sifanta gunki da garnuka ba wasu ce shi kansa wannan alama ce da take nuna rashin ingancin ita wannan kissa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da magana ban sani ba lokaci zai yi mana ba zai isa ba magana Ibn Taymiyyah tana da yawa daura minti goma to bari mu taɓaka Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa mujalladi na goma shafi na 291 zuwa 292 yake cewa dangane da wannan aya akwai maganganu biyu da aka samu wal ma'thuru an as-salafi yuwafiqu al-qur'an bidhalika amma abinda aka samu daga magabata shi yake daidai da lafazin al-qur'ani wato abinda al-qur'ani ya tabbatar walladhina mana'u dhalika min al-muta'akhirin ta'anu fi ma yunqalu min az-ziyarati fi surati an-najm ya ce waɗanda suka soki waɗannan ruwayoyi sun soke shi saboda tsarin da aka samu na cewa a cikin suratul najmi an ƙara tilkal garani qul ula wa inna shafa'ata hunna la turtaja wa qalu inna hadha la yathbut wanda suka soki abin suka ce wannan bai tabbata ba wa man alima annahu thabata wanda kuma ya san ya tabbata cikin malamai qala hadha alqahu ash-shaytanu fi masami'ihim wa lam yalfaz bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ce wannan shaidan ne ya jefa wannan sautin a cikin kunnuwan kafirai amma ba annabi ne ya furta ba sun ce annabi bai furta wannan maganar ba amma shaidan ya jefa wannan kaga kamar ya karkata zuwa ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyin yana dan yin shiru wannan gabar ta yayi shiru a ita ce ya jefa wannan magana kuma a cikin kunnuwan kafirai amma ba shi ya furta shi ba sai yake cewa walakin as-su'al warid ala hadha at-taqrir aidan to in kuka ce ba a cikin karatun aka jefa shi ba a an jefa wannan ne a cikin kunnuwan kafiran to nan ma akwai wata tambayar da za ta zo wa qalu fi qawlihi illa idha tamanna alqa ash-shaytan fi umniyatihi wasu suka ce a ai tamanna in yayi buri alqa ash-shaytan fi umniyatihi alla zai jefa wani abu a cikin burinsa a cikin fatansa ai fi hadithin nafsi a cikin burinsa akwai magana da Ibn Taymiyyah zai akan wannan ina jin ajiya ma mun yi magana akan wannan kito abin da yake cikin rai ai babu magana cewa fa yansakhullahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati
يكي تشوى. فقالوا هذا منقول، أما الذين قرروا ما نقل عن السلف أما أبوان أن السكة تبتر لأبن لأكسامه لذا ما قباتها ناقا يا مكوان أكسر أنا جنجنا تقى عبد الله إلان أباس ما بإن أنت با أنا جنجنا تفسير موانا آية زوا سعيد بن جبير إلى لك شنتا بأي قتادة إلى لك شنتا بأي هكذا أبو العالية الرياحي شمال لك شنتا بأي فوانا سوني ابن أبنا الإمام ابن تيمية شيخ الإسلام ابن تيمية يكي تشوى ما قباتها يكي تشوى أبن دا أكسامه أن شرو تبتتشي شرو واتبتتشيا لا يمكن القدح فيه بذي يؤس وكيشبا والقرآن يدل عليه بقوله القرآن يكون هنا تبت الدونا دونا آية دمك كرنتا وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته هزوا قرشان آيو يدزا مكرنتا أتشكم ونا آية فالأر الله وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم يتي فقالوا الآثار في تفسير هذه الآية معروفة ثابتة في كتب التفسير والحديث والقرآن يتي آثار رواية إذا أكسامو نتفسر وانا نفسر وانا آية سنة سنة تبتع التي تفهم تفسيري لكم التي تفهم حديثي والقرآن يوافق ذلك يجي القرآن كما يقول يبين هكا فإن نسخ الله لما يلقي الشيطان وإحكامه آياته إنما يكون لرفع ما وقع في آياته وتمييز الحق من الباطل أتي القرآن الله سبحانه وتعالى يجي الله سبحانه وتعالى يجي يا شافي أبن شيئا يجيفا ما يكي شافي وا ما يكي تبتر وانا آيو ينسى شين يأوكي وانا قارن دا أكسامو أشكين آيو ين الله وانا بابوشي تندب مي ذا شافي أبن دا يكي بابوشي ذا شافي أبن دا يكي أبوي أوكي شي شين نسخي إن أوكي شي اللفظ زاني سوكا فتونة قباكي شيئا يجيفا سوى كنا وانا نموتاني سوني كما الله سبحانه وتعالى زي شافي سو sannan kuma ya tabbatar da ayoyinsa ya bambiya wato ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya hatta la takhtalita ayatu bighayriha ta yadda ba za a yi ayoyi su rikici su cakudu da wasu maganganu da ba ayoyin Allah ba ce to idan ya zanto ba waɗannan maganganun ne ba na shedan aka jefa su a cikin kunnuwar waɗannan mutane me za a shafe musu to ba abin da za a shafe musu akwai wani abu ne da ya cakudu da ayoyin Allah ana karanta ayoyin Allah aka jefa wasu maganganu da ba su ciki sai Allah ya ce zai shafe waɗannan ayoyi thumma yuhkimu Allahu ayati sannan Allah ya tabbatar da ayoyin to tabbatar da ayoyin nasa shine shafe waɗannan din in babu su da man to me za a tabbatar shi yasa yake cewa abinda aka samu daga magabata ya dace da abinda kissa take cewa ya dace da abin alqur'ani yake cewa to shine yake fara yake cewa وجعل ما ألقى الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم إنما يكون إذا كان ذلك ظاهرا يسمعه الناس لا باطنا في النفس الله سبحانه وتعالى يسنى أبن الشيطان يجيفا أن يزنتو فتنة قوات أن سكي لا توتاء زوج يسو قوكم قوات أن زكاة تنسو سكا إيك أشي يتي إنما يكون إنما يكون إذا كان ذلك ظاهرا وأن زيو إلي يزنتو أبن ظاهرين أنجي an ji kalmomin to anan ne kalmomin za su zama fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu suke da shakka da nufinafici da waɗanda kuma zukatan suke busassu ƙeƙasassu matattu su ne kafirai yace wal fitnatu allati tahsulu bi hadha an-naw'i min an-nasqi min jinsi al-fitnati allati tahsulu bin-naw'i al-akhar min an-nasqi yace fitinar da take faruwa da wannan naskhin wannan shafewar ita ce irin fitinar da take faruwa ga ɗaya nau'in shafewar ɗaya nau'in shafewar yana nufin Allah ya saukar da aya ma nan sakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha ko mu saukar da aya bayan an karanta ta wata kila ma an yi aiki da ita Allah ya ce ya shafe hukuncin ta ya kawo wata kwatankwacin ta ko wacce take mafi kyau daga gare ta bi khairin minha aw misliha ko kwatankwacin ta to anan ai ya zama fitina ga wasu suna cewa ya za a yi Allah da farko bai sani ba ne ya saukar da wannan hukuncin kuma daga baya zai canza shi ai Allah yana da ilimi dan me ba zai saukar da hukuncin da baya bukata canji ba suka ce to ka yake cewa abinda Ibn Taymiyyah yake cewa ana yace kaga wancan fitina da ta faru da wancan shafe wanda Allah ya ai ayoyin suna nan lafuzza ne Allah ya saukar ya dauke ma'anarsu ko ya dauke hukuncin su ko ya dauke lafuzzan su gaba daya sannan ya tabbatar da su a makofin su ci to nan ma lafuzzan ne wannan lafuzzan ne da suka gaure da ayoyin alqur'ani
alif Allah ya shafe shi ya tabbatar da ayoyinsa. An gane tattaunawa da Ibn Taymiyyah yake yi don ya tabbatar da cewa waccan kissar, duk da cewa shi bai yarda cewa akan harshen ma'aiki aka jefa maganganun ba, a'a shaidan ne ya sa ɗan jefa maganganun a cikin kunnen kafirai. Saboda haka shi a gurinsa kafirai sun ji wannan kalmomin, sun zaci alkur'ani ne, amma alkur'ani ayoyin da suka zo gaba duk gaba ɗaya sai suka yi rungurungu da wannan. Illa iyakarka kawai abin da zai zama cikas ga fahimtar Ibn Taymiyyah cewa sun yi sujjada. Idan ayoyin da suke gaba sun shafe waɗannan abubuwan, ta yaya kuma kafirai suka ci gaba da sujjada? Kissar ta zo ta cewa kafirai sun yi sujjada, karanta suratul Najm, amma ba da wannan siyakin ba, kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi a jiya. A jiya da muka yi mun yi ishara zuwa cewa akwai kissar sahihiya tana cikin sahihaini, wannan ta tabbata, amma babu maganar tilkal gharaniq ula, kuma ba ta da alaƙa sujjadarsu, ba ta da alaƙa da wannan ayar da muke karanta a cikin suratul Hajj. يقول وهذا النوع أدل على صدق الرسول. وأنا ابن تيمية عليه رحمة الله زي كارب وقار لما جنسا يقول وانا ابن نزي فارو دي فارو شيني ما يكي كارب تبت الدجوة النبي صلى الله عليه وسلم ما يقسك يعني النبي ما يقسك يعني ما زي تبقى من سنزو جي السماء لذلك ابن تيمية زي كارب فارد لما جنسا أنا إن يفارد لما جنسا أنا يكي كرشي تبوك مزامي ما ستاكم بايا أكم مغنغنسا wasu malamai da suka yi da kuma wanda ku kuka ji a baya, sannan kuma mu yi dauraya insha Allah akan wannan kissa da abin da zai zama darasi gare mu a rayuwar mu ta yau da gobe, musamman a rayuwar mu ta da'awa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.